Baby. Kuma sai yanzu zaki shigo? Wallahi July zuwa ne na zauna a gida amma yanzu ne ina tashi ina wanka ma ba abin da nayi. Na fito dan ko sallah ma ban ba. Na to in yaso anan sai na sallah. Sallah? A ina zaki sallah anan? Yanzu zauna jiran ki kuma yanzu ki zo ki ce sallah zaki? Yawwa kin idar? Yawwa kin idar ko? Wallahi sura na asar. Asar kuma? Wani dungura ta mana. Shaf shaf. To masha Allah, tashi. Wallahi ni ka san mami? Wallahi yunwa nake ji. Yunwa kuma? Wallahi. To yanzu me za ka kawo miki? Tashi za ka dan samu mana yar kaza, dan lemu hankali da yan abubuwa dai ka gane da yan fruit ko? Dai sai dai dan fitan samu miki ko lemu da biskit ne ko? Ga zafi ana yi. Bari samu miki. Shaf. Domin karbo ko? Okay, to shi ke. Yau. Ba kai dan san banza ba? Za ka ƙara gani na a hanyar ka ce da zo gidanka ka ga abin da zai biyo baya wanda ya fi wannan.